أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على نبينا الذي تفرغ من جميع وعائله وقدر اليوم ودار الأسوء شهر الأيمين معلمي الشريفين ونبينا ومتعنا البركة namuku sallama irin ta addinin musulunci wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka na yi wa admin wato sai di doctor wanda tun lokacin da faran manta ba ka daura shi a admin ya dau alƙawarin kare mana wannan gida namu na baitul sharif lam jarab, kuma har yau bai sauka alƙawarinsa ba, haka yake nuna shi mutumin kirki ne kuma bawan Allah ne, kuma yana da riko amana da gaskiya. Lalle kuwa akwai cancanta kowane ɗan adam ya zama, duk da mu sai dai a dinga mana abubuwa da ni da su kokewa jazbi fi kabarham, kuma muka yi haɗayya kamar yin ƙirƙirar wannan gida saboda a zaɓo malaman zaɓaɓɓu kasatul kas ainihin haɗa su a wannan gida na mai tarin albarka su taimaka wacce mu taimaka wa junanmu da ingantattun asirai sahihai wanda an ba ka ɗaya ka yi ta. To in dai akan wannan abin da aka faɗan ne, to lalle za ka samu biyan bukata, yamma tasirifi ne amma wani abu ne. To sai Allah ya jarabiya mu da yawan jama'a da kuma sun gudoli musamman shi sai dai su da ke wajen biyan sama wani hali yanzu yake ciki ba, saboda ka san yanayin rayuwa, ka san ko yanzu yana wasa da kuma ba ya yi ba. To yan uwa na wannan gida kana cika kuma surutu, wani sirri na zo muku da shi. Wannan sirri kafin na ba da shi za a rance, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, in kai kai sirrin nan baka dace ba, to lalle turarukan ne baka samu mai kyau ba, ko kuma matsalan daga gare ka ne sai kai jinya. Ba don kuma na fito da wannan sirrin zan bayar ba, sai don Allah billahi billahi illallahi, duk da akwai ɗan kaucewa don sabon Allah a ciki, amma shi lamari na duniyan nan wai in mutum yana zaune a bakin talauci to yana yawan yin sabon abu sani ba, wani sai ga Allah ya jarabe shi da mai sabo ɗaya in ya miƙe sai fiya zama mai ibada. Wannan sirrin maimunatu ne, kuma ake ganin gaskiya kiran ta ake ta zo idan ta zo saduwa ake da ita, amma kafin a saru da ita bayan ka gama wannan aiki da zan yi bayanin shi a gaba idan ta zo za ta nemi ka kusance ta, kai kuma sai ka yarda ka ce sai ta ba ka wani adadin kuɗi, za ta tambaye ka nawa ne, sai ko kuma ka ce ina so yake in bani miliyan 100 ko miliyan 200 ko biliyan 1, wallahi duk yawan kuɗin da kake so za ta baka. Wannan sirrin mujarrabi ne, ba zan faɗi mutane da yawa da suka jarraba wannan sirrin da sani ba, amma wallahi a ciki har da sanatoci da masu mulki, kuma har gobe wasu suna amfani da sirrin nan ga ya dace, tunda taimakon kai da kai ne zo yin bayani. Amma ban yadda wannan sirrin wani ya ɗauka ya ba wani, ban yi izini ba, ko da ya ba shi ba da izini na ba, ba zai taɓa yi ba, domin kuma himmanta izini abinda na yadda da shi shi ne. Idan ma wani za ka ba sirri ka tabbatar ɗanka wanda ka yarda da shi za ka ba, kuma da niyan haka shi ma sai ka yi ɗan shi, saboda sau da yawa suruka yana yawa baja-baja, dalilin haka ma ya sa na kulle wasu gurgurun na wanda nake ciki saboda ƴan damfara da na cuta da azabin wasu ke suna ta shiga harka suna ta zalunta mutane, dalilin da ya sa ma na buɗe YouTube na kenan da wayar wa mutane ma kai ba iya almasu ne, kuma sai na ga YouTube
ስንገባ ሺኒ ወንን ሸር 9 ሚኒት የመካው ዋል ኮዋሪሽ ተማማለሽ ሰብሮ ሶዲዮዋ አናቶ ኮራን አናዳም ማካይ ሲሪ አይሆ ኩሪሽ ከራገና ከሪዱ ከመን ንጊዳና ቱር ሲሪ አናና ቱራች ሰብሮ ዘንቲ የመካው ቻኔ ዲዮዋን ንኪማለሽ አወላይ ሱመተላይ ወንን ሲሪ ዱወንዴ ይሳ ዴ ባዘች ቆማ ይባል ዴ ቢካይዶ እንደነሰየራል ትልልይ ይባል ቆማ ዛሳቂ አቁሪ አድሚስ ዘሳቂ እንሰዋቱ ከማሩ ጉዳሽ ሰቦዳ በያኒ ቆሮብቸ ሰቦዳ አቆይ ወንዳ ወጥቂላ ባዛሲ ያ በእንተ መከና ነባ ቆማ ከሰነ ሲባ ዘሩ ጉዳ ቆዳ ዛሱ ይጭው ይርኩቱ ተያረንሱ ስፈይቻ ወንዳ አጀንቢ ስሪን እንደነገርሽ ካላቢ ኮንቺ ካላቡማ ለማካው ደባማ አንንገባ እንደነጋለ ጋር እንደም ዋሱከ የዋ ወነ ስሪን ዳኪ ካሉ የናደ አባቱ መጥቀር ታሲሪ ዳ እንገንቺ እንከገ ካይሽ በከዳቺ በከመንና ፈና ደንዩ ኮትራሪ በከሳሙ ይቲውባ ናም ስሪን እንደነገርሽ ካላቢ ኮንቺ ካላቡማ ለማካው ደባማ አንንገባ እንደነጋለ ጋር እንደም ዋሱከ የነርቆንሽ ማጀር ራፋሽ ወከረንጀ ራፋሽ ዘንካው ዘንካው ደባንም ቢዩን ይዘንባ ዘቁ ገወን እንደነሳ አወጣን ከማማጭ አከሽ ጋር እንደውል ድንጭ አሮብቼ አሱ ማሱ ይዳሩ ያዛቱል ሙሐሲ አጣውን ጉጭ ዘከሪ ሐዛ ከቢራ ከፋር በእንደተ ሽኩመና ከሰን ከፋር ሽርተደ ያቂው ተላላ ዳዘኝ የባው ዋሻወር አይዱ ወንደዚ ጀረቦን ሲሪ ጀረቦን ከሰን ወንደያቂ ከረተ ሽርተደ ሰውደ ሽነ በባይር ኩማካ ጀረባ ይዘነ ላይት አላ ወንን ሰውዳ አደን ሳምሶን ደም ቀርፊ ሶሴ ወንን በሰይ የሲያ በተካኒ ዳላ ኩማ አይንዲ አቂው ወደን ሱሰና ማቸማ ባኩ ኢና በተካኒ ዳላ ማለን ጥሮት ነን ጥሮ ካገኒ kuma dimme bukata ba amanta ba bayana ta bucewa na shiga da kan turare saboda cutan daki wala majirai so da yawa da zan bayyana wa mutane inda har kan turare yake wallahi su mutallai ba turaren da za su sake siya a Najeriya ba ma saboda wai inda yake kan toshe wani hanya abincin sani amma a hankali a hankali za a fahimta insha Allah in dai turaren ta sirri fi ne in dai a Najeriya ne za ka sai to karshen ta asara za ka yi zan bare shawara a ina kasan amma zan fara yin bayani a kasan yawa wannan sirrin da ake kallo yana da wato matukar tasiri da inganci in kaga kai shi baka dace baka mun da fara da yanzu ko turare baka samu mai kyau ba ko kuma wato kai ne kake da matsala amma koda kana tare da aljanu koda sirri baya tashi koda wani abu ne a bunka wanda yake hana ma ka kira hadin su to ba zai iya hana wannan saboda wannan maimunatu ne wanda ya san maimunatu aljana ce ne dukiyar gaske shi da ita ga yanda kake so duk wanda ya nemi ta biya mai bukata sai kai amfani da ita kaida kuma bayan haka wato yanda bayanin sirrin yake a gurguje shine son samu da ka fara aiki ko ranar Lahadi ko ranar Alhamis tunda kuɗi kake nema ya ranar ku ne na samu na aikin ku to idan ka samu wannan turaruka guda biyu na asali yanzu tsakiyar dare kuma misali 12 dare zaka yi wanka kai alwala sannan ka ainihin saka jallabiya baraka sa wani kai a jikin ka wanda jallabiya zaka rubuta wannan hadin da biye da hannunka na hagu sannan sai ka ainihin shafe wato hadimin da mai ati mai
nashfa lalle atu nashfa shi kuma in ya atu sa'ilati shi kuma hayaki zaka yi shi sai ka turara hannunka ko kuma zaka iya shafa jikinka da shi duka yana yi bismillah ta'ala to sai kai wannan wuri da kake ci gani hasu masu ihdar ya zatul wahasin hatta unku ki bizakari hasa kabira ta fara da inda ta wasu kana kammalawa sai ka dau hannunka na hagu ta karubuta wannan hatimi maka ainihin wato shafa nasu shi wannan turare da na ambata a baya sai ka daura ka rufe gaban ka da shi sai ka kwanta kai bacci kuma rufe gaban ka da za ka yi da shi ya zamana hannunka ya taba gaban ka sai ka yi bacci to bacci na kwashe ka a wurin in dai har ka yi bacci to lokaci ɗaya sa'akan za ta zo ta tashe ka ta ta zo ne tumbur za ka gani mace ce gaskiya ba karama ba wato ba wai ina rufin shekaru ba ya budurwa ta cika amma tana da duk wani abu na sha'awa to sai ka nemi ka kusance ta kar ka yarda ka kusance ta idan ta nemi ka kusance ta sai ka ce a sai ki ya mai bukata sai ka ta tambaye ka me kake so sai ka fara mata adadin kuɗi amma shawarar da nake bayarwa yan uwa kada a ambaci adadin kuɗin da kai ma karan kanka daga labari sai labari kake ji kuma kar ka ambaci adadin kuɗin da kasan zai iya tsarar da kai kuma ba za ta cutar da kai ba kuma kai amfani da ita ba za ta cutar da kai ba bayan haka ba za ta hana ka aure ba amma yana ba wa shawara duk wanda zai yi ya kasance yana da aure saboda shi shirin aljini kuma bayan haka ko da daga baya kana yawan kiran ta ko yau ka yi kira ta ko ka kira ta za ta zo kuma za ta biya ma bukatan ka amma za ka yi amfani da ita to idan ka ce mata miliyan 50 kake so ko 70 ko 100 ko sama da haka amma da yan uwa kare kai biliyan 1 amma duk da haka tana bayar saboda ba kowa ya iya rage manyan kuɗi kuma manyan kuɗi a ganin karshe dare ɗaya za ka iya zarar da kanka yawwa to za ta sauke ma take a wannan wuri sai kuma ka saru da ita ka saru da ita ka gama za ta tafi amma kun ga wannan yadda sirri ne kenan sirri na farkon kenan kuma wannan sirri to ba zan da yi magana akan wanda na same shi gudun wanda na same shi ba to amma wannan sirri na ga kaman kun wanda na samu wannan sirri ya bayar shi ma an jaraba amma ni an taɓa bayarwa an jaraba ba saboda gudun matsala lalle kuma bayan haka yan uwa kada ku gana fito da wa'annan sirrin na bayar wasu su yi wani magana ko kuma su ce me yasa na bayar wannan sirri da kuma sauransu izini na samu akan cewa in ba da wannan sirri amma ba sai na yi maganan komai a game da izinin ba amma lalle ko izinin ka bayar kuma har YouTube channel na ma aka ce na daura sirri a kai saboda yan uwa su amfana da wanda ake yaudara a kan gefen masarifi ake yaron da sake cutar su to ga wanda in ka kauce ka da za ka samu to amma wani imanin shi ba zai iya kaucewa ba dole ya fure wani kuma akwai wanda ma su suke neman kudi ko iyayen su zasu kai ko kashin ka ko kansu zasu bayar akan su samu ko ƴaƴan su ko matan su to shi yasa muka ga mun dace duk da akwai dan matsala a ciki amma ceton wasu ne akan wannan harkar tun da harkar ya bayyana kowa ya san shi hukuma sun san shi gwamnati ta san shi malamai sun san shi ba wanda bai san shi hatta kafin kuma wannan sirrin da kake gani abin al'ajabi hatta wanda baya sallah zai yi wannan sirrin ta yi wanda baya sallah baya ma fega ma baya wani addini zai yi lalle ko ita da kanta ta ba da wannan sirri to sirri na biyu din gashi nan za ku ainihin ganin shi bismillahirrahmanirrahim
sai ka ce sun mata karara hasu masu ga nan wuridin nan za ku gani, amma wannan ya bambanta da wancan domin tana da suruka aƙalla ya fi kala 20 wanda ta bayar kuma duka yawanci na sanuwa. Yawwa za ku ga wannan wuridin kuka lura ya bambanta da wancan, za ku ga shi nan unkoki fi farji bisa kare ha za ka biya adadin wato 22. To turaren da wannan kuma ake samu a aikin shi ne bukurumi ato sa'ilata, eh bukurumi ata bukurumi ata nashfa, eh lalle bukurumi ata nashfa, bukurumi ata nashfa. Sai aka ce ma a san durus kuma a lokacin bacci ake yin wannan, amma bayanin kisan irin wancan na farkon da ne ya ba shi na ƙara ko gurbin da ya canju da kuma turaren aikin an bayyana. To shi wannan mai ata sa'ilan nan, mai ata nashfan nan, shi wannan shi ake ambatar da mutane a wurin ne aka samu bukuru, ba bukuru ba ne a wurin, shi mai ata sa'ilan mai ata nashfan mai ne. Yawwa mai ne insha Allah. To da shi ake shi in an rubuta hatimin a hannu kuma wannan hatimin kukan shiga shi na aka saba irin wancan mai yanda yake ana aka zaɓe shi. Yawwa kuma yanda yake mai ɗin nan ka rubuta hatimin a hannunka, to za ka shafa wannan mai ake na shafa a hannun da ka rubuta wannan hatimin, sannan shi kuma za ka turara turaren sandarus waktin nawi a lokacin bacci, ma'ana za ka turara hannun kan da turaren ya turaru, sannan za ka ɗan bar hayakin yana ɗan sai kaɗan kaɗan a ɗaki, kana gama wannan aikin sai ka ɗau shi ma tafi hannun kan kuma da jin lafiya jikin kai ka ɗau tafi hannun kan, sai ka dafa a kan gabanka sai ka kwanta bacci na ɗaukan ka za a tashe ka. Tashi ka kaman disan irin wancan haka sai ya yi ne faru. To duk dai na faɗa muku yadda za ku yi wajen samu kuɗi bizin layi ta'ala. To ɗan uwa wannan sirrin kada yi wasa da shi, kuma yadda na yi alƙawari zan kawo shi a rubuce, bayan haka zan kawo turarukan duk mai buƙatar turarukan ni zan iya masa hanya jagoranci ya samu wannan turaren da zuwa wajen shi, amma dole sai ya ɗau lokaci don wasu mutane suna da gaggawa, dole sai ya haƙuri ya abin ya ɗau lokaci saboda zai iya kaiwa sati biyu ko uku tun da inda ya ake samo shi, kuma wobin nashi ake yi sai an samu masu zuwa su zo mana da shi, kuma turaren ɗin yana da ɗan tsada amma tsada ma wani tsada ba ne. Shi ne ata nashfan, shi ne ata nashfan ana samun shi a 45,000 wani sa'in 50. Shi kuma ni ati wato ati sa'ilati shi ma ana samun shi a 30,000-35,000. Shi kuma sandarus shi ne mai tsada, asalin sandarus kuma duk wa'innan turarukan asali yanzu ne kawai an canja yanayin yanzu, kamfanin da ta fara buga na asalin na farkon tushe ne. Shi bukuru shi sandarus hayakin kenan yana kaiwa naira 55,000 wani sa'in yana bin haka da haka sai yanda aka tashi odan aka samu izinin Allah ta'ala. Kuma zan turo muku hoto na su ga duk wanda yake ga zai iya samu, to sai ya tuntuɓa, wanda kuma wato ba zai iya samu ba to za mu iya masa jagora izinin Allah ta'ala wanda zai ba da kuɗin aika idan ya iso dukkan da yake ɗaya a Najeriya ne, amma da sharadin almajiri ne a nan Najeriya ne za mu aika masa izinin Allah ta'ala. Da faɗa shi sai dai doctor sai ya haƙuri za a rubuta shi wato a rubuce saboda ma ƴan uwa, bayan haka akwai wani sanarwa muhimmi da ya kamata in yi saboda
sanar wanda ga gefen admin na gidajen ku ba ne don bayan wannan akalla na da gidajen da nake ci kuma bayan haka yan uwa kada ku ga fito da wannan sirrin na baya dan fada shi sai dai doctor sai ya hakuri za a rubuta shi wato a rubuce saboda koda wasu za su iya juya shi ta yaren su insha Allah kuma na manta kuɗi idan ka gama karanta shi sirrin za ka tofa a nan abun kan ne sannan ya kada fa gaban kan ya kwanta bacci insha Allah yanzu zan turo shi rubutun a rubuce sannan kuma na turo wato turaruka izinin laifi.